Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da wannan rana ta Talata 8 ga watan Oktoba shekara na 2024 wanda yi daidai da 5 ga watan Rabiul Awwal bayan hijirar fiyayyen halitta daga nan sashen AIA Hausa Network inda muke kawo muku labaran muhimman abubuwan da suke faruwa a Najeriya da sauran sassa na duniya. Za kuma ku iya leƙawa shafukanmu na sada zumunta domin karanta wasu labarai da kuma kallon hotuna da bidiyoyi. Ni Abdulhakim Jafar zan kasance da ku a yau. Farko dai ga takaitattun labaran. Za ku ji cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce zai yi wa Peter Obi na jam'iyyar Labour Party mataimaki a kakar zaɓe na 2024. Haka zalika jama'a na ci gaba da kokawa bisa yadda wasu bankuna a Najeriya ke cire musu kuɗi daga asusunsu ba bisa ƙa'ida ba. Daga ƙasashen ƙetare kuwa mataimakin shugabar ƙasar Kenya zai gurfana a gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar a birnin Nairobi a ci gaba da yunkurin tsige shi. Haka zalika za ku ji cewa 'yar takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar Democrats wato Kamala Harris ta ce za su yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa an tsagaita wuta a gabas ta tsakiya. A ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa kuwa Manchester United ce ta ce tana dab da yanke shawara kan makomar Erik ten Hag mai shekaru 54 a wani taron shugabancin ƙungiyar da za a gudanar ranar Talata. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Tun bayan fitar wani bidiyo da aka ga tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana hira da 'yan jarida a jihar, kafafen sada zumunta da ma jaridu a Najeriya suka fara rawaito cewa tsohon gwamna ya amince ya zama mataimakin Peter Obi a takarar shugaban ƙasa na shekara na 2027. Idan ba ku manta ba, a shekara na 2023 Peter Obi wanda tsohon gwamnan kudancin ƙasar ya yi takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party bayan da ya fice daga jam'iyyar PDP inda ya yi wa Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa ta PDP mataimakin ɗan takara a shekara na 2019. Shi ma Rabiu Musa Kwankwaso ya yi takarar shugabancin ƙasar a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a shekara na 2023 inda ya zo na hudu a bayan Tinubu na APC da kuma Atiku da Obi. Tun a ranar Alhamis da ta gabata an naɗi hirar amma sai a ƙarshen mako lamarin ya fara jan hankali inda ma'abota shafukan sada zumunta suka dinga bayyana ra'ayoyi daban-daban. Jam'iyyar Labour Party ta bakin sakatarenta na ƙasa wato Umar Faruk ya bayyana wa wakilin AIA Hausa Network cewa tana maraba da kalaman na Kwankwaso. A ɗaya ɓangaren kuma a Najeriya masu ajiyar kuɗaɗe a wasu bankunan kasuwancin ƙasar sun koka kan yadda suka ce ana cirar musu kuɗi daga asusun ajiyar kuɗin su ba tare da izinin su ba, kuma babu wani ƙwaƙƙwaran bayani daga bankunan nasu. Wasu da muka zanta da su sun ce lamarin na ƙoƙarin kassara harkokinsu na yau da kullum da kuma kasuwanci. A baya-bayan nan dai wasu bankunan kasuwanci a ƙasar suka sanar da cewa suna fuskantar matsaloli a harkokinsu na intanet inda suka nemi afuwar abokan hulɗarsu game da wahalhalun da suke fuskanta na cire kuɗi a asusu. Sai dai da alama har yanzu babu wani ƙarin haske da aka yi wa waɗanda aka cirarwa kuɗaɗe ba tare da izininsu ba. Wata mata mai suna Mrs. Agnes da ke ajiya a wani bankin kasuwanci a Abuja babban birnin tarayyar Najeriya ta yi ikirarin cewa sama da wata ɗaya kenan da aka zare mata kuɗi a asusun ajiyarta da ke ɗaya daga cikin bankunan ƙasar. Ta ce ta yi ta bibiya tsakanin bankin nata da kuma bankuna na daban wanda aka ce mai yiwuwa daga can ne matsalar ta samo asali amma har yanzu ba iya mayar mata da kuɗaɗen nata ba. Daga ƙasashen ƙetare kuwa a yau Talata ne mataimakin shugaban ƙasar Kenya zai gurfana a gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar a birnin Nairobi a ci gaba da yunkurin tsige shi. Rigathi Gachagua ya bayyana zargin da ake masa a matsayin farfaganda. Abokan hamayyarsa na siyasa sun zarge shi da cin hanci da rashawa da zagon ƙasa ga gwamnati da kuma yaɗa ƙabilanci. Mr. Gachagua dai ya samu saɓani ne da shugaba William Ruto tun bayan tarzomar adawa da gwamnatin ƙasar a farkon wannan shekara sakamakon shirin ƙarin haraji. Bayan kada ƙuri'a a majalisar dokokin Kenya, ana sa ran yunkurin tsige shi zai koma majalisar dattawa.
'Yar takarar shugabancin Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat wato Kamala Harris ta yi wata tattaunawa ta musamman da gidan talabijin na CBS gabanin zaben shugabancin ƙasa a wata mai zuwa. A yayin bayanin nata, ta kare ƙoƙarin gwamnatin shugaba Biden na hana barkewar yaƙi a gabas ta tsakiya, duk da cewa Isra'ila na ci gaba da yin shuri da buƙatar Amurka ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ta ce ba za su gajiya ba wajen neman ganin buƙatar Amurka ta neman ganin yaƙin nan ya zo ƙarshe ba. Ta kuma amsa tambayoyi kan tattalin arziki, shige da fice da kuma batun yaƙin Ukraine. A makon da ya gabata ne gidan talabijin na CBS ya sanar da cewa abokan hamayyarta na jam'iyyar Republican wato Donald Trump ya janye daga tattaunawar ba tare da bayar da wani dalili ba. A ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa, Manchester United za ta yanke shawara kan makomar Erik ten Hag mai shekaru 54 a wani taron shugabancin ƙungiyar da za a gudanar ranar Talata, inda ake sa rai mataimakinsa Ruud van Nistelrooy mai shekaru 54 zai zama kocin riko idan ta tabbata zai tashi. Haka zalika shugabannin United ɗin sun raja'a wajen zawarcin ɗan ƙasar Jamus wato Thomas Tuchel mai shekaru 51 a matsayin wanda zai maye gurbin Ten Hag. Sai dai duk wannan hali da ake ciki, ɗan ƙasar Holland Ten Hag ya yi imanin cewa har yanzu yana da cikakken goyon bayan shugabannin Manchester United ɗin. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na AIA Hausa Network, sai ku tara nan gaba domin jin sababbin labaran da muke ɗauke da su. Ni Abdulhakim Jafar nake cewa peace salam.